A'a, ka dawo? Dan ya kira gurin rufe kofa. Wallahi fita nake so zan yi. Kin aike ni, ina dawo kuma kin kuma rufe kofa. Da fa da gidan da zaba kenan. To in ban fita ba me zan zauna in maka? In ban fita ba ka gaya min me zan zauna in maka dole sai na fita na nemo abin da za mu ci. Kai ba ni ba haka nan za mu zauna? Ai uzurin da zaki yi shine idan babu abin da za ci a gidan nan, kuma na tabbata akwai abinci a gidan nan. Me zaki fita ki? Ke ba sana'a kike ba. Rayuwa na son canji. Wannan abin da nake cinta gashi nan wata da watanni ita din da ake maimaitawa ba zan fita in je in nemo canji ba. Rayuwa shi na son canji. Ko dai in fita in je in samo kayan kwalam da makulashi. Akan me? Rayuwa na son canji. Kaga ni ba fita zan yi. Kuma tsakani da Allah duwa fake gani. Kina matar aure? Jibi kin sako gashi zaro ke ba godiya ba namijin doki. Ke ba abin nan ba kin dauki wani mayafi kin zo kin saka shi a iya wuya. Tsakani da Allah kin ramba da uban jan baki. Ki tafiye ki kuma aka shi kenan mutane suna kallon ki ba za a ga miki gaskiya ba. Shafatu wajibi in gaya miki gaskiya in tana miki ayar da Allah subhanahu wataala cikin alqur'ani ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Yayi bayanin wutan nan yace ya ku wadanda ku ba da gaskiya ku tsiratar da kanku da iyalanku daga shiga wata jahannama. Ba na fatan ranar lahira ina cikin aljanna ina morewa a rika babbaka ki a wuta ba ni da inda zan yi zakuluki. Allahu akbar. Na ji na gode Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ka ijiye wa'azinka ka jira idan na dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Ya zaki ringa fita babu izini na. Dakata. Ni wallahi in na gaya maka baka shiga haƙƙina na wa Allah kariya. Wallahi kana shiga haƙƙina kai dumu a cikin ta. Abu dan kadan ka fara danganta ni da Allah. Abu dan kadan ka fara hada ni da Allah. Abu dan kadan ka fara janyo min ayoyi dan Allah dan annabi ya kake so. Dan Allah dan annabi ka gaya min me kake so in yi maka? Me kake so in yi? Shikenan kullun kai kuma duk inda na billo sai ka ce mun ba haka ba. Allah ya hana, Allah ya haramta, Allah ya yi kaza duk yadda za a yi ka toshe mun wani yanayi da zan samu in ji daɗi sai ka bayyana da shi. Ba haka bane. To cewa aka fa inna zikira tanfa'ul mu'minun ko ku tunatar ita tunatarwa mumini take amfana. Allahu akbar. Ina fata ki zama daga cikin muminai. Insha Allah. Shi sa nake tunatar da ke. Wannan abin bai dace ba. Dan Allah ki dinga hakuri kina zauna a gida. Ni na fita ni iyakati zalla nake iya gani nake mu'amala da su. In na fita daga ni sai dan uwana. To ya fitar da kai ke amfana. Da fitanka da rashin fitanka duk ɗaya ne. Dan sai ka fita daga safiya har maraice. In ka dawo gidan nan ba abin da fitarka ta kara maka. To kaga ai gara ma nawa fitan. Kar ka ta zama ni in fitar. Me amfanin fitarka? Na gode Allah ya saka da alkhairi wa'azanka Allah ya amfanar da mu baki daya. Ka jira ni bari in je in dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. To aiken da kika man. Me yasa ma aiken? Ta ce ba shi ne abin da take da bukata ba. La ilaha illallah. Ai da ma ina da sani. Kai ai matsalar aiken ka kenan. Aiken yaron birni. Ba kiuya babu biyan bukata. Aiken ka kenan. Na daɗe da ganewa tun da na duba faro na ga sakon da na ce ka ɗauka kai mata ba shi ka ɗauka kai mata. Da haka ni na ɗauki sako na saka shi a cikin jakka. Da haka ka gani tafiya ta zan je in kai mata. Sai na dawo.